danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. Alhamdulillah ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam. Alhamdulillah ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam. Alhamdulillah ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam.